maganin ka a cikin gidan nan wallahi duk wanda yazo tafashi ya zai sha tafashi ya za su sha a cikin gidan nan tunda ba a kawo shi yarin sha ba sallah na Allah tunda ni na sha kulliya na na sha ado wallahi ko duk fati za su zo su sha ya gazo dan gata wanne ta baka ban kyare sa wanne ta baka ban warin sa wanne ta koda kan dangi na wallahi ne ko ba ne warin sa can ba ma ranar sallah bar ni sha maka kulliya me gida na'am barka da fitowa yawa ya ana kulliyar sallah ba wallahi ah baka ganni ba ni kawai na gama shashewa me gida ba za ka je ka santa ba ne a to fitowar da kika gana yayin da makara ma ne kafin lokacin sallah ne wato zan je dauko dan je su rago kisan mun yi alkawari da bala cewa za mu je mu su rago me gida wani ne wannan sallah na Allah kana ganin na sha kulliya zaka zo ka kana wanke ni da majina baka san cewa akwai ebola a duniya bane sun bulla ebola nan da ya fitowa ne ma ba keke ba ni sallah na Allah ba zaka sai ka san ta kaya ka fito ka ban dukkan mazajin da nake ganin su ba me gida bai wannan kana ganin na sha kulliya ba ni fatalin kin nan har share majina ma ya kike abu kike mantawa ne wannan rigan ke ma kin san tun gadon kakan kakaya ne kuma har yazo iranin da muka yi biki tare da ke saboda haka kowanne sallah muke saka wannan kayan kuma yanzu kin ga an saka shi ina ke ne kika mutse kika yi mata guga kuma yanzu har kice wani wannan kaya to ni kan ke dai kan har shi hulan ma ba za ka iya sanja sa ba to ni kan ne ce mantuwa kike yi ne na gaya miki wannan kayan gado ne hulan to ni kan dai na ga fitina na kike so ki kikan hanje maganar ragon nan shine fi ma mana alheri kin ji ko to mai gida a dawo lafiya eh wannan aiki kani yanzu ma duniya ya dawo sallah na Allah kowa ya yankan shi ya boye a gida daidai da sarkan nan dai ba wanda ya kawo yau tun da safe ma ba wanda ya sallama shi ne duk wanda ya kira a'a ba yau ba a yi yanka ba ne ba da ba a yi laye ba ne ba to ni dai ina jira in ga mai gida ina jiran sa ya duniya da Assalamu alaikum. Bai ta gidan ma ina take nana ta sallama ba. Kai ana ta sallama. To ke ina ta sallama kina tsaye a gindin kompo ba za ki magana ba. Wallahi tallahi mai gida, atini ne ya matsanin da kake ji da gani. Kai kai sallama ma ban ci ga ya karin akuya ko rago ba. Ya zan yi isan cewon kai ne ne. Ai din na tsammanta makwabtai ake. Ke ka wallahi sallar da ya miki kyauraren sai da Allah. Ke kan har kin ci bana da marago. Wai ki ce wai bi wai atini kike. Ni dai na san ba atini ranar sallah he dai ai gudawa tsaka da an ci na marago. Haka kawai. Eh ki ce mini kin ci kawai kin hana ni kin boye. Mai gida ban son tonon asiri. Bar ni in tafi ban gida. To, kafin ki tafi ban gida. Ga wannan don Allah ki dan soya mana shi. Kin ji ko? Eh, to ke ka karbi mana. To, wannan don Allah ki dan soya shi, ki dan yi masa da dan maimai. Kin gane ba? Gwaiwar rago ne. Ne? Gwaiwar rago ne, wallahi na kawo ki dan soya shi. Me gida me fita dauko rago ne ya dawo da abin nan nan na rago. Eh to, ke kam sauran bayani shi na da zan gaya miki yadda aka yi ma dalilin da na samu wannan gwaiwar ragon. Kin ji? Ke kan ki soya. Iko Allah farfe so kake so ko dai mai mai mai. Ya shi dai ya fi dan kama wuya. Kin ji ko? Dan Allah a soya. Kai, wannan biska he ka ce Benu. Assalamu alaikum. Ah, ai mu alaikum salam. Ba usa, ya ne mala ladan. Kana nabin ka.
gagari na gajiya barka da sallah nazo ku barka da sallah ko kai ba wuce tun ka boye sallah na ta neman kagari na ta neman kagari ka bata ene ne na ba nazo ba barka da sallah ne nazo ba wuce she babu fana mara gushe goiwa goiwa ni ma zan ci goiwa ne zaka ci zan ci kawo mun ci sai kai me same ka da kudi menene haka ni ma ai na da ne wannan mun fara bala da kake gani munafikin mutum wallahi ba mutumin ka bane Allah bala munafiki ba mutumin ka bane san bala ne hana ni sai ka san shi ai yace wai yace duka yace kan sai rago wai ta mi soda bala jira ranan sallah eh a soda bala eh zaka ji ni ka jira ranan sallah ka zo ka sana kuma na to na je rago timi ya kare ni ka di menene baka aje ka na ware rago a kasuwa ya kare a gida akwai gowan ne kai wallahi ka cika kudi Allah ba usa ka cika kudi zan ci gowan ne bari yaro ya zo an tura shi je dauko mana gowan to a ilinu ya baba ya kana Baba an tura yawa kaje gurin baban ka ko kace ta baka gwaiwar ragon nan ka kawo kaji yawa sauri ka gaya mata sara akwai dewa fa a sashi dewa dewa ba usa ya zo ka gaya mata bi kaje ka kawo abin da nace ba usa ya zo gidan ka ne kawo min ka ce ta zuba dan daidai yawa baba dewa a da kai da Alhaji sabuwa ni miwa nake ji miwa koma ni miwa nake ji ina so da kai da Alhaji sabuwa ba gunde bi ku kai zan ci ai idan muka kare cin goyi wannan eh malala dan yawa to ka san yau na ranar sallah saboda haka zamu je gurin wato gurin waƙe malam uban nan yau nan zai mana zikiri dewa eh malam uban mai waƙe ba yawa ka san shi ne malami ne eh annabi sidi manzon Allah ka mu gare ka ne wanzira ka me ku kana da kasidin ba eh ni ina da ta ku tafi assalamu alaikum assalamu alaikum ami wa alaikum assalam hamzo lai Lafiya. Na gajiya. Ba gajiya. Baba ne aiko. Yace. Yace zan dauki goyoyi. Ban saurayi ni hankali. Ban saurayi ni hankali. Kan ba da rai hankali ba. Ya taba barin kayan shi a gida. Ba da abin shi yake yawo kuma ba da shi yake fita ba. Da sai turo ka yanzu zai ne sai ka zo ka dauka. Me yace ka zo ka dauka? Yace zan dauki goyoyin shi. Ke mishi da shi yake yawo. Da ka zo kake kuka. Mama ne ta zazzage ni. Ta ce wai ba ka bari goyon ka gida kada fita da shi kullum. Asha asha. Kai me kace mata? Na ce mata kace zan dauki goyon ka. La ilaha illallah. Ha ruka tafka ai. Hai dole ta dai. Hai dole ka kore ka. Dole ta kore ka a gida ai. Kai ka ce mata. Ba usa. Ka ji abin da ne? Ban ji ba. Min nan sam. Wai na mi a ce ta asali mi don furta bai mai sai ka bani kawa ni na ciwo to ya zamu da kai yanzu a ya zamu da kai a sai ka bani mana a ya zamu yi da kai ka ga menene haka sai ka kawo unci to ta ji kawowa ta ci wani abu da shi ka saya mana ko nama kawai sai ka bani a to wannan kai ka kana dan a gidan ka an yi sallar la'asar malala dan menene haka malala kai kan menene haka an yi sai mutumi na ne ba to dakata hanjin same ta muje ya suka yi da yaro to ina jira eh ina jira ka to ina jira ka ina jira kai ka cika yawo ina zaka to je ka sharuwa ka gane ba je ka sharuwa sauri ai yara ku yara da ma shi da sharuwa kun kofar gida ka shigo gida kofa a buɗe ka shigo gida kofa in ka ga shi idan abin da aka toya mini nan ai dai da cin ka a goye wallahi salamu alaikum salamu alaikum wa alaikum assalam me gida ki kake sallama kullun she na ina meme ta miki ne wa alaikum
Alaikum salamu mai gida. Ni kan sallama ne shigo gidan nan na dinka me mai ta miki ne. Ka san ina ciki ina aiki. To ma tsaya ma tukunna. Me ka turo yaro ya sai dauka? A'a. Wai wana mana. To kan ban da raini hankali ba mai gida. Ka taba fita ka bar shi a gida ba da abin ka kake yawo ba. Ina da kayan ka kake yawo. Ka taba fita ka bar shi a gidan da zaka turo yaro ka sai ya zo ya dauka. Wannan wani irin raini hankali ne mai gida? Wani irin raini hankali? Ai wannan ma kaskanci ne wallahi. Ke ni ba gwaiwar rago nace. Ban ce miki wani wanda ni wani yake fita da shi ba. Gwaiwar rago ne na kani kiki soya. Ah! Oh!